Idan kana zargin wani na shiga cikin Gmail account ɗinka, to a wannan bidiyo zan nuna maka yadda za ka gano da kuma magance afkuwar haka nan gaba. Ya isa haka. Zuwa yanzu ya kamata a ce mun gane cewa email yana da matukar muhimmanci. Saboda haka mu daina yin sakaci da wasa da nuna halin ko in kula, musamman abin da ya shafi email. Email address matukar za ka yi online, to kamar ya zama kamar wani abu ne da ya zama wajibi. Saboda haka mu ringa bashi muhimmanci da kula da shi. A wannan bidiyon din insha Allah zan nuna mana yadda ake ganowa da kuma magance abubuwa da dama da ya shafi email address. Ku ci gaba da bibiyata, liking da sharing saboda wasu su ringa amfana. Idan kai ka amfana, don Allah kai sharing ɗinsa. Ka je ka danna subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Nazifi Tech. Wannan shine. To idan kana zargin wani yana shiga cikin Gmail ɗinka, to ga yadda za ka tabbatar. Mu je da ku. Da farko sai mu shiga Gmail app. Idan muka shiga cikin Gmail app, sai ka zo ka danna wajen hotonka. Idan ba hoto ma ka taba shi wajen nan, sai ka shiga kamar yadda muka yi dai a irin yadda muka yi bidiyo na baya, shi ma hakan ne. Sai mu zo mu shiga manage your Google account. So in ka shiga sai mu je mu nemo inda aka rubuta security and sign in, sai ka shiga ciki. To sai mu nemo can ƙasa za ka yi kaɗan ja sama, za ga inda aka rubuta your device. Gashi na ɗan wuce kaɗan, gashi inda aka rubuta your device where you are sign in. To sai mu taɓa ga wani inda aka rubuta 2 session on Android, sai mu taɓa shi. So zai ɗan yi searching haka, ya danganta da network ɗinka. Idan ya buɗe gashi nan yana searching your device. So idan ya yi searching, a nan ne za ga dukkan device ɗin da ta connecting da Gmail ɗinka a nan kenan. So a nan dai muna da 2 session. Ga wata Galaxy S20 5G, sannan can ƙasa kuma za ga Redmi 14C. So misali, bari mu baku misali da wannan na ƙasan guda ɗaya, Redmi 14C. Sai ka danna idan ka ga device ɗin da kamar ni yanzu wannan device ɗin na farko, bari mu baku misali, ina aiki ne da wannan device ɗin Galaxy S20 ɗin nan. To misali, wannan wayan a ce ban yadda da ita ba, ta ƙasan nan Redmi 14C ɗin nan, to sai in taɓa ta. Dannawa za ka yi, ka danna shi haka misali. In ka danna, idan kana suspecting wannan wayan ba wayan ka bace ba, so bari nuna muku a matsayin misali. To anan ne zaka ga inda aka rubuta sign out, to sai ka sign out. Idan ma computer ne, zaka ga sunan computer da aka taba login da wannan Gmail din naka, shi ma sai ka taba shi. So sai ka sign out, wato ka fita, kashi ya bude kenan. Kun ga inda aka rubuta sign out, to sai mu taba sign out. So anan ne zaka yi sign out na wannan Redmi 14C din. So sai ka sign out, kashi da rubuta sign out on Redmi 14C. This will remove access to your Google account from the device. Wannan zai fitar da kai daga access, zai daina, zaka daina shiga wannan wayan Redmi 14C. A takaice dai kawai sign out, sai ka taba sign out. Kun gani can kasa signing out. So yayi sign out na wannan wayan. Za ku ga ka dawo ka taba kasan can an rubuta sign out. So mun yi sign out na wannan Gmail account a wancan wayan. So kenan misali, a takaice, ko a ina ne ka taba yin, wato ka taba yin login in, sign in, ka taba ɗora wayan Gmail ɗinka a wani waje sai ka manta ko ka sai da wayan, yanzu kuma sai kai login da sabuwar wayanka, to zaka yi amfani da wannan sabuwar wayan domin sign out a dukkan device ɗinka. Wannan kenan. Abu na biyu, zaka iya yin wato ainihin daga zaran ka yi sign out sai kuma ka je ka canza password. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, ka je ka taba kai enabling din 2-step verification. Wannan darasi ne da muka yi na bidiyon mu a baya. In baka san yadda ake ba, ka je ka kalli bidiyon, ko kuma zan ajiye link na bidiyon, ka je ka kalle shi. Kar ka jira har sai an yi hacking din Google account ɗinka. Ka duba device ɗinka yau ko yanzu domin tabbatarwa da kuma cire duk wani device ɗin da baka yarda da ita ba. Kada ku manta ku danna mana liking, ku karfafa mana gwiwa domin samun ire-iren irin waɗannan videos masu amfanarwa. Nagode. Assalamu alaikum.